Ni da ido na ba sa ganin komai. Ban san ko ke naki na gani ba. Ko me ki da miki ne? Lafiya kallon yara. Fata imago. Dole dan Fulani a bakin rafi suna hira kuma da alama soyayya suke. A'a ba dai. Dakata. To ba dan Fulani ba idan riga yake. Kaji ba ji mallaki na ne dole ta zama nawa. Kaji kin ga kana na barki lafiya. Fulani ke